Jama'a assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar duk wasu ɓata gari wanda suke yawo da daddare suna sace kayan mutane ko kuma suna bi suna kwacen wayoyin mutane a nan jihar Kano. Allah ya ba mu nasara, wato 'yan sandanmu na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Gwale SP Nasiru Gusau. Allah ya ba mu sa'a mun kama waɗannan da kuke gani wanda ga sunan duka da kayan sata. Akwai yara da suke yawo suke sata, sannan kuma su kaiwa waɗannan manyan kayan satan, duk da yake cewa sun san kayan na sata ne su siya, wanda gaba ɗaya yanzu za ku je daga bakin wasu daga cikinsu. Kai me sunanka? Alifa Iliyasu. Shekarunka nawa? Shekara ta 14. Kai da wani unguwa ne? Gwale. Wannan keken da kanka fa? Wannan keken na kai na sato shi. To ba mu labarin ya aka ina kuka sato su? Da daddare a filin mushe sai muka buɗe wani shago da almakashi. Da kai da wa? Eh? Da kai da wa? Da wannan mai kaji. To aje keken. Ina mai kaji? Kashi. To kai ma aje keken. Sai wa? Sai kwado. Ina kwado? Sai wa? Sai Abdurrahman. Ina Abdurrahman? Sai wa? Shikenan. To ina jin ka. Shine sai muka ebo kekuna. Mm. Keke guda ɗaya. Mm. Sai muka toyan kifi. Mm. Sai muka buɗe. Sai muka ebi kekuna guda 4 da shaddoji. To ya kuka yi da kekunan da kuka diba da shaddodin? Alawaye muka kaiwa. Ina alawa yake? Gashi can. To kamar yadda kuka ji wannan yaro ya faɗa, tuni masu sayan mun kamo su 3 wanda za ku ji su ma daga bakin su. Kai da ganin bakinka da kai da waɗannan abokanan naka, da me kake sha? Wiwi. Da kuma me? Sai sigari. Da kuma me? Shikenan. Kai kuma me kake sha? Ni ma wiwi da sigari. To kai kuma me kake sha? Na? Kai kuma me kake sha? Taba. Wace iri? To kamar yadda kuka gani kuka ji daga bakin wannan yara, ga waɗanda suke siyan wannan kayan sata su ma za ku ji daga bakin su. Me sunanka? Ibrahim. Da ƙarfi? Ibrahim. Shekarunka nawa? 18. Wannan keken fa? Sata. Na sata ne? Ya aka yi ka same shi? Yawwa ranar 7 ga wata ne suka kawo min waya suka karɓi 5,000 a wajena da wani yaran da wannan. To washe gari sai na tambayi kuɗi na ba a bani ba. Idan ka siya me kake da su? Sai aka nuna. Idan ka siya me kake da su? Ni kawai ajiye sama ne, ban ma san me zan yi. Kawai ajiye. To aje. Kai ya sunanka? Aminu Salisu. Shekarunka nawa? 28. A ina kake da zama? Shahada Sana'a? keken ɗinki nake siyarwa. To ba mu labarin wannan keken ya aka yi ka same shi? Wannan keken ɗin ina cikin sana'a ta sai da keken ɗinki, wani yaro ya kawo min na siye shi 8,000. Shi dama yana sai da keke da yaran? A'a baya siyarwa. To wani irin keke ka maka? Butterfly. Na menene? A ina samu? Sato shi yayi. Ya gaya maka? Kuma ka sani? A'a. To kai kuma ya sunanka? Sani Ibrahim. Shekarunka nawa? 26. Wannan keken da muke gani ya aka yi ka same shi? Abokin aikina ne ya kawo min na siya. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani ya sa an dawo da su babban sashen bincike da ke Banfai domin a ƙara faɗaɗa bincike, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan sata da suke a cikin gari. Allah ya kare mu daga sharrinsu.